okay, zaka sa adadin kuɗin da yake cikin sim ɗinka to sai ka ga p ɗin da za su cire. yanzu let misali in ka sa 1000 zaka ga za su ja 200 za su sama 800 a ciki. To a kullum shi wannan application ɗin 1000 ake sawa a ciki. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokacin. Okay, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau bidiyon mu shine yadda za ka yi converting ɗin airtime ya dawo kuɗi na banki. Amma abokai, kafin mu wuce zuwa cikin wannan bidiyon, muna roƙon ku da cewa ga wanda bai mana subscribe bai daure mana subscribe. Sannan shi wani hanyar da zamu nuna sabar hanya ce yanda misali ko kana Betatalk za ka iya converting ɗin katin kai koma kuɗi. Kamar yadda masu tutorial yawanci sun kawo, amma nasu sai kana M-Pulse ko kuma Pulse, wato a MTN kenan. To wannan kuma ko kana Betatalk zai bar ma bonuses ɗinka kamar da iya kuɗinka, kamar da iya katin da yake ciwo ma kuɗi. Okay, kafin mu wuce dai, kamar da muka faɗa, muna roƙon ku da cewa ga wanda bai mana subscribe bai dore mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Okay, da farko ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wani application da za mu yi amfani da shi, wato application BetPower. Okay, shi wannan application din za mu ajiye muku linkin din shi a description na wannan bidiyon saboda babu shi a Play Store. To da farko, bayan ka je ka yi downloading din wannan application mai suna BetPower, gashi nan wannan icon din shi wannan. To in ka shiga zai kawo ma fuska kamar haka. To da ya kawo ma fuska kamar haka, to kaga nan fuskar login ne. To kai kuma baka yi register ba, rantuna kai login. To abu na farko da zaka yi shine zaka zo nan inda aka rubuta join now, haka ka taba shi. To kana taba inda aka rubuta join now zai kawo fuska kamar haka. Can na sama inda aka sa mobile phone number, to sai ka sa number wayar da kake so kai register. To yanzu ni da yake number na riga na register, but akwai wani wanda zan yi register da shi. To na sa number waya, to sai kuma password sai ka sa password wanda kake so. Misali ni na sa password dina. To wannan sunan any name you can write, but amma za ka iya rubuta sunan kama just let's say na rubuta kamar yadda kuke gani. To kana gama cike kana filling din form din da suka baka na, wato gun number waya da password da kuma name da last name. To sai ka danna inda aka sa join now. To as you can see, kana danna join now, to that's it. Shi number da ka sa din nan za su turo ma pin a ciki. To yanzu for instance, shi number da nake register yanzu baya cikin wayata, but sun turo message din, yanzu zan sa shi, za su ga sun turo ma OTP one time password. To sai ka sa shi, kana sa OTP sai ka danna inda ka sa verify my account. To kana sa zai kama fuska kamar haka. To yanzu kamar yadda kuke gani ya kawo fuska kamar haka. To ciki dai empty, ba kuɗi. Wannan procedure na register kenan. To yanzu shi sim ɗin da na yi register yanzu current now ba kuɗi a ciki. To yanzu bari na yi login a nawa, sai ku ga kuma yadda za ka sa kuɗi. Okay, na yi login a nawa, gashi nan ya buɗe fuska kamar haka. Kuna gani akwai 720 da wani abu. To yanzu let's check my sim ku kalla yadda tsarin yake. Okay, to yanzu as you can see, za ku ga cikin sim dina akwai 95 naira na kan Betatalk akwai 95. to sannan ga bonuses dina. To yanzu shi wannan yanda abin yake, kamar da na faɗa tun da farko, ko kana Betatalk za ka yi ko kuma koma kana wani tsari, amma shi wannan a Betatalk ya fi. To yanzu 95 in na zo nan, to ga inda aka sa deposit, za ku ga wannan tab din yana nawa deposit. To sai ka taba shi, kana danna deposit zai kawo maka fuskoki kamar haka. Zai ce ma through ATM, Visa or MTN. To za mu zaɓi MTN, sai mu ce through MTN. Okay, za ka sa adadin kuɗin da yake cikin sim ɗinka, to sai ka ga p ɗin da za su cire. Yanzu misali in ka sa 1000 za ka ga za su ja 200 za su sama 800 a ciki.
to a kullun shi wannan application din 1000 ake sawa a ciki. In kuɗi ya wuce 1000 ba zai shiga ba sai ya 24 hours, kuma 24 hours din shi ba 11 to 12 bane, 24 hours din shi sai ya zagayo daidai time din normal 24 hours da kuka sani. Amma gaskiya yana da daɗin amfani. To sannan kuma ba za ka iya cire kuɗin ka ba sai ya kai 1000, amma za ka iya ƙarawa ta wata hanya kai 1000 ta yadda ba sun jafi ba. Yanzu misali muka sa 95 din nan, kana danna 95 kai ka san deposit, misali kaga shine kuɗin da yake ci, amma 1000 ne a cikin na sa 1000 hin sa deposit. To a sim ɗinka za su nuna ma pop message wato wanda kawai irin kai tsaye haka, wanda zai baka allow kai wannan. To sai ka danna index number 1 wato accept. Kana danna number 1 accept sai ka danna send. To kana send za su ce ma thank you. To nan kuma sai ka jira ka ga result. Ke gani kamar can 728. To idan ya yi rolling ɗin nan baya ɗaukan time, yauwa ne. Kunga har message suke turowa mata. Yanzu kunga kuɗi na zama 804 kenan. To yanzu a cikin 804 nan kuma ina so na yi amfani da 800 nan zan yi withdraw. In na zo ta nan ƙasa za ku ga inda aka rubuta withdraw, amma ba kalla ba sai ka zo menu, can sama za ga menu, to ga inda aka sa withdraw. To sai ka zo nan misali let Adamu misali in ce sa 1000 ba, let Adamu na sa 1000. Sai in zo nan misali in zaɓi bankin da zan tura, a ce Wema Bank, so rubuta Wema Bank. To yanzu in na danna withdraw za su ce ai kuɗin da yake cikin sim na 800, ai kuɗin da yake cikin 804 ne, ba zai withdraw ba har sai ya kai naira 1000. Kamar yadda ku sani shi wannan kuɗi ba zai yi withdraw ba har sai ya kai 1000. To yanzu za mu je mu ƙara sakowa kati, sannan sai mu ƙara yin mu bi hanyar da muka yi deposit na MTN, sannan mu yi deposit ɗin shi musa. Sannan Allah da za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka cire ko da kuɗin ka bai kai 1000 ba. Haka kuɗin ka ya kai, to yanzu saura kuma kai transfer shi a bankin da kake so. To yanzu let Adamu bari mu yi transfer shi. Za ka zo inda aka sa menu, kamar yadda ku sani gun withdraw ka zo withdraw. To sai kuma ka zo ka sa adadin kuɗin da za ka, tunda yanzu muna da 1004, to yi musa daidai kuɗin mu, yawa iya kuɗin mu za mu cire. Sannan ba su amfani da point, kawai kana sa point za su baka wani. To yanzu ka ga babban kuɗin da suke kamar wanda za ka iya tura musu kuɗi: Access Bank, Bank Fee, HB/Keystone, Diamond Bank, Eco, FC, MB Bank, First Bank, waye Polaris. Za ka duba dai a cikin nan bankin da kake da shi, ba zai yi a ce kana harkan online kuma a ce baka da banki ko ɗaya a cikin nan. Misali kana da wani banki yanzu, tun za mu yi amfani da Wema Bank. To za mu tura, sai kuma ka zo ka sa account number ka. Ok, ka zo ka sa account number ka kamar haka, ka zuba su. To sai ka danna inda aka sa withdraw din nan kamar haka. Kana danna withdraw a ce ma thank you, your withdrawal will be proceed as soon as possible. To kana danna withdraw din nan, in Allah ya da ba zai wuce at least 2 to 3 minutes ba, za ka ga kudinka da ka withdraw ya shigo inda ka tura shi. Ok, wannan shine dai hanyar da za ka yi converting din kati ya dawo kuɗi. Sannan shi wannan application din, yau kamar da kuke gani dama a branch na turo, to gashi nan har sun turo min you have received so and so on, yawa. To sannan shi wannan application din wasu ka su dauke shi a illegal way. Ni ban kawo shi don wai mutum ya je betting ya ta ba, duk da ma dai kamar da kuka sani asalin application din nan ba wai dan converting din data suka kawo ba, kawai dai an dan gano su ne. To sun kawo ne kawai dan yin caca and so on. To da Allah don yi kar mutum ya yi caca, ko kuma kar mutum ya koyi caca da wannan application din ta dalilina. Kawai ni na kawo muku ne saboda combatant din kati. Ok, mun gode da kasancewa na Adamsy graphic. Thank you.